أعوذ بالله من الشيطان الرجيم صدقوا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين خوبه الحمد لله إن كولر خوبه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى بيته الطيبين الطاهرين السلام عليكم masu wa rahmatullahi wa barakatu a wannan rana da muke son mu ci gaba da bayani kan abin da ya shafi zamantakewar iyali, amma a yau bahasin da za mu shiga ciki shine bahasin yanda mutane suka tafi akan cewa shin ya halatta mutum ya kayyade iyalinsa ko kuma bai halatta ba. Kayyade iyali yana da ma'ana biyu, shine mutum ya ba da rata tsakanin haihuwar 'ya'yansa ta yadda zai zamanto akwai tazara tsakanin na ɗaya da na biyu da na uku da na hudu. Misali ya ba da ratar shekara 5 ko shekara 7 ta yadda idan babu wannan rata din zai iya yiwuwa a cikin shekara 20 ya haifi 'ya'ya guda 10, amma saboda wannan rata din zai iya yiwuwa a cikin shekara 20 ya haifi 'ya'ya guda 4 ko 5. wannan musulunci bai hala shi ba, hankali ma bai hana wannan ba. Wani lokaci kuma ana nufin cewa dakatar da haihuwa gaba daya. Idan dakatar da haihuwa ne gaba daya shi ma ba shi da matsala a shari'a, sai dai idan dakatarwar za ta kai ga karancin al'umma ta yadda karancin kuma zai cutar da ci gaban samuwar mutane da karshe ma dan adam ya kare baki daya. wannan tabbas hankali da shari'a ba za su yarda da shi ba, sun haramta shi. Haka ma a tsara iyali, ko da yake ma'ana ta farko ana ce mata ma tsara iyali, ta yadda zai zamanto mutum ya tsara su ya ba da iyaka. Kafin mu ci gaba da bayanin hukunce-hukuncen da malamai suka kawo daban-daban da ra'ayoyi mu ga yadda suke da ingancinsu da rashin ingancinsu, za mu iya nuni da cewar me yasa mutane suke tsara iyali ko suke kai da iyali. Dalilai da yawa ne suke sa tsara iyali ko kai da iyali. Daga ciki akwai wanda tsari kawai yake so, ba wani abu. wannan tsari yana da kyau, a shari'ar musulunci an yi umarni da tsari. Akwai wanda kuma yana jin tsoron talauci ne, shi yasa zai tsara su, yana tsoron samun matsalar rayuwa cewa ba zai iya tafi da su ba. wannan idan ya kasance yana nufin Allah zai yanke arziki ya yi kuskure, musulunci ya hana wannan. amma idan yana nufin zai talauce har ila shi ma dai an hana, cewa bai halatta mutum ya ki haihuwa saboda yana tunanin yanke kauna daga samun abin da zai samu daga wajen ubangiji. amma idan mutum yana tunanin a'a wahala zai sha wajen tafi da su, shi kuma baya son ya sha wahala, wannan ba shi da matsala. zai iya zuwa misali ta fuskacin tattalin arzikinsa zai sha wahala, wato yana son ya ce anan ana so a ce idan ya ce zai tafi da rayuwarsu, zan ya ce zai kawo 20, to gaskiya ba zai iya aikin da zai tafi da 20 ba, don haka sai ya kawo guda 3 kawai ko guda 4 ko 5 saboda ya tafi da rayuwarsu. wannan ba don tsoron cewa Allah ba zai ba da abin da za a tafi da su ba, abin da zai tafi da rayuwarsa ba, a sai dai tsoron cewa abin da yake samu na rayuwa da kuma abin da yake iya kashe musu na rayuwa zai iya ya zamanto ya yi karanci ta yadda zai sha wahala wajen kasabi, wajen neman abin da zai wadatar da su. to wannan ba shi da komai a cikin musulunci, ko musulunci ya da wannan. wasu mutane suna kokarin su ce wannan ma bai halatta ba, alhalin wannan a fili yake. Qur'ani ya yi nuni da wannan a cikin lokacin da yake cewa ya halatta mutum ya auri mata 4, sai musulunci yake cewa idan kun ji tsoron adalci sai ku yi guda 1, kuma sai ya kara da cewa wannan ne ma ya fiye muku, kada ku sha wahala wajen ɗaukar takalifin ciyarwa. sai musulunci ya da cewa lallai mutum zai iya shan wahala fiye da in yana da mace 1, idan yana da mace 2, ko yana da mace 3 zai sha wahala fiye da in yana da 2, in yana da 3 4 zai sha, saboda kowace dole ya biya mata nata bukatunta na rayuwa, ya ciyar da ita, wanda mun san ciyarwa, za mu zo bayanin ciyarwa nan gaban Allah ya kai mu, ta hada abubuwa daban-daban wanda yake mazauni da abinci da abin sha da abin sa daidai gwargwadon yadda Allah ya hore da irin wannan, da ma neman iliminta da kuma lafiyarta da sauransu. saboda haka ba zai ba a hada mai mata 4 da mai 1. tabbas mai mata 4 yana cikin matsala sosai ta neman ƙara ƙarfin nema da neman wato ninka ƙarfinsa guda 4 wajen nema.
haka ma 'ya'ya musulunci bai hana wannan ma'ana ba. wani lokaci wasu suna yi saboda tsoron ɗaukar nauyi ne, wannan ma musulunci bai hana ba. Zai ce to ni gaskiya ba zan iya ɗaukar nauyin tarbiyyar guda 4 ba, guda 10 ba, abinda na san zan iya tsarewa tarbiyyar su guda 4, in nayi nawa sai Allah ya nasa. wannan ma musulunci bai hana ba. na'am, ba yana nufin kuma shine zai kare su ba daga duka abu, wannan ba haka bane, amma dai sababi ne. ba zai baka hada mai 'ya'ya 4 da yadda zai tafi da su ya sanya su makaranta ya kashe musu kuɗin rayuwa da kuma mai 'ya'ya guda 20 zuwa 40, ba ma za a kwatanta ba. zai iya mai 'ya'ya 40 ya gaji, ya ɗaukar nauyin guda 5 kawai ya watsar da saura titi ya tarbiyantar da su da abin da ma za su zama ba ruwansu. wannan musulunci bai da wannan tsari da ta ci barkatai ba. amma idan ya ji zai ɗaukar nauyi shi kenan sai kai da iyali, musamman da hanya da Allah ya sanya hanya ce mai sauki kai da iyali a wannan zamani. Wasu kuma suna jin tsoron lalacewar tarbiyya ne a yanayin da yake suna rayuwa a wani yanki, to musulunci baya son saboda wannan su haihuwa, amma yana son su canja waje. Misali, garin da yake tabbas in ya haifi 'ya'yansa in suka taso za su taso wasu iri, ko za su taso ba addinin musulunci ba, ko wasu dalilai, sai ya tashi gaba ɗaya ya hijira ya je garin da ya san in ya haifi 'ya'yansa wannan Allah ya bashi hanyar da zai warware wannan matsala. Hakanan ma idan daula ta nemi a kai da iyali, wannan an yi sabani sosai tsakanin malamai, bahasi ne mai yawa kuma inda akwai lokaci sosai za mu iya kawo shi, amma ba maki a basu mu na ga mu dan taba shi daidai gwargwado. da cin daula tana iya neman mutum ya kaide kamar yadda zai iya kaidewa, ko kuma ba za ta iya nema ba. wannan wani bahasi ne da yake mai muhimmanci mu sani cewa lallai wasu sun tafi akan daula za ta iya kaidewa, su kuma sun tafi akan ba za ta iya kaidewa ba, kuma dalilai daban-daban a kawo. sai dai mu abin da muke cewa shine idan kayyadewar daula ya kai ga lalacewar tsarin al'umma bai halatta ba. idan yawan mutane ya kai ga lalacewar tsarin al'umma ya taɓarɓare ya lalace ta yadda kayyade su da iyakance kowane mutum abin da zai haifo ne hanyar mafita, to anan ya halatta, babu wata matsala kan wannan lamari. saboda haka anan za mu iya ganin cewa akwai ma'auni da mu muka sanya, mu muka bisa dogaro da shari'a musulunci da kuma hankali, bisa cewa bai halatta ba dagwal tsarin al'umma, kamar yadda yake bai halatta ba kuma rashin tsayar da tsarin al'umma da daidaita shi, duk wannan bangare bai halatta ba. saboda haka wannan shine ma'auni, amma malamai dama ba su kawo wannan ba kamar yadda na gani iyakacin binciken da na yi. saboda haka na tafi akan cewa lallai ne ya danganta da tsarin al'umma ne. wannan za mu karanta dalilansu da kuma hujjojinsu da kuma rajin da na yi wa wannan dalilai domin mu ji ya ingancinsa yake. hanyoyin da mutane suke bi wajen kayyade iyali suna da yawa, amma wanda suka fi shahara shine hanyar zubar da ciki, wanda wannan za mu zo bahasinsa, ko kuma mu ce bahasinsa ma ba dunkule tun yanzu, shine bai halatta ba. na wasu daga cikin musulmi, musamman masu musulmi da suke bisa mazhaban ahlus-sunna, sun ce matukar bai kai wata 4 ba za a iya zubar da shi. wasu daga ciki sun tafi akai, ko kuma aksariya zan ce, ko jullun su ma sun tafi akan haka. sai dai idan mun duba cewa abin da yake bisa koyarwa ahlul bait ba su tafi akan halaccin haka ba. faufau suna ganin bai halatta ba zubar da ciki ko da dan minti 1 ne, amma ya halatta mutum ya ɗau hanyar kada a samu ciki, amma matukar aka samu to babu wani fa hanyar zubar da shi, kuma duk wanda ya zubar da shi yana da diyya. idan dan minti 1 ne har zuwa kwana 40 yana diyyarsa, idan dan kwana 40 ne zuwa kwana 80 yana diyyarsa, idan haka nan kowanne har zuwa idan ya kasance dan wata 4 ne to yana da diyyar mutum cikakke, babu wani ragi. saboda haka wanda suka zubar, ko da uba ne zai ba uwa diyya, idan uwa ce ta zubar za ta ba uwa diyyar mutum cikakke in ya kai wata 4. amma matukar bai kai wata 4 ba, wasu malaman kamar yadda muka ce, musamman malaman ahlus-sunna yan uwanmu suna cewa bai halatta ba, ya halatta a zubar da shi, wanda yake karra dalilai daban-daban sun zo akan cewa bai halatta ba daga bangaren mazhabin ahlul bait. akwai sauran hanyoyi da suke amfani da su, wanda yake ya hada da azalu, wanda yake sananne ne, shine fitar da ruwa yayin da ya kawo wajen al'auran mace, sai namiji ya fitar da al'aurar sai fitar da shi waje. wannan wani abu ne wanda yake shi ma ya halatta, duk da mun ga wasu bayanai daga cikin littafin ibn hazm da ya kawo wasu ra'ayoyi da kuma wasu malamai da masu goyon bayansa akan cewa shi ma kwata-kwata ma bai halatta ba
musamman ma yana cikin masu da'awar bai halatta ba kwata-kwata kai da iyali, tsara iyali. Saboda haka ya kawo dalilan cewa wannan zubar da ruwa ne a waje alhali shuka tana bukata, wanda muka ce wannan kiyasi ne tsakanin shuka da kuma mahaifar mace, gona da mahaifar mace. Kiyasi ne wanda yake hatta da gona ma kiyasin bai cika ba, domin idan gona ya zamanto ba ta bukatar ruwa, me na zuba mata ruwa? Haka ma mahaifan mace matukar ba a bukatar zubar da ruwa a ciki, bai halatta ba a zubar da shi a ciki. So da haka wannan kiyasi batacce ne da ya kawo. Wasu sukan bi hanyar jinkirta aure, wasu sukan jinkirta aure, suke yin aure da wuri, saboda me koda sun tashi haihuwa sai zamanto ba za su jima ba, sai zamanto lokacin haihuwa ya kare. Misali mace ta zauna shekara 40 ba ta aure ba, ko namiji ya zauna shekara 50 bai aure ba. Musamman mace, shi namiji yakan daɗe bai zai iya haihuwa har ya kai shekara 100 ko 90, amma mace ta kan iya kai shekara 50 wacce ta daina haihuwa, wata 60. Ana samun nadiran wacce ta haura 60 ta kai 70 ɗaiɗaiku. To wannan wasu kan yi kokari su yi wannan, shi ma wata hanya ce. Wasu kan daina jima'i kwata-kwata, wanda shi ma musulunci bai yarda da shi ba. Wasu kan yi amfani da tablet da kuma allura wanda yake ba shi da matsala. Wasu kuma sukan yi amfani da tsallaken kwanakin da kwan mace yake sako, wannan shi ma ba shi da matsala. Wannan matsaloli ne wanda yake ya kamata mu tattauna su a zama na gaba. Don nan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan Allah ta'ala ya samu amfani da abin da muka ji, ya yafe mana kurakuranmu, ya yalwata mana a rayuwarmu duniya da lahira. Wassalamu alaikum.